Ya mace shekara 5 ka lalata mata rayuwa, shekara 7 ka lalata mata rayuwa. Wai a dinga rufa muku asiri. Wa za a rufa mu asiri? Kai ke uwa ce, ni uwa ce in muna da rai da lafiya. A rufa muku asiri, ku rinka lalata rayuwar ƴaƴa mata. Ko idan ƴarka ce aka yi mata haka kai iya za ka ji, to ka samu uwarka kai mata fyaɗe mana. Ka samu mace matar aure kai mata fyaɗe, ka samu ƙananan ƴaƴa maza kai musu fyaɗe. Wannan wani irin rayuwa ne? Ni da alƙaliya ce, hukuncin kisa zan rinka yanke muku. A yi haƙuri, a yi haƙuri. Idan kai aka yi wa naka, za ka ɗauki makami kai ta ihu kamar duniya za ta yi baka wani abu. Bayan sana'ar ka ce fyaɗe, ka rinka fyaɗe 'ya'yan mutane saboda baka da imani, ba mutunci a tattare da zuciyarka. Ya kake tunanin Allah zai tausaya maka? Allah ba zai taɓa tausaya maka ba wallahi, balle kuma mu ɗan adam, balle kuma mu ƴaƴa mata. Bari ku ci in gaya muku, wallahi ba za mu taɓa tausaya muku ba. Wallahi mata mu da kuke gani, idan aka bar mu da waɗanda suke mu ƴaƴanmu fyaɗe, wallahi tallahi a cikin mu ma wani ba zai samu namun ku ba, wallahi Allah. Kuma zancen a rufa muku asiri, zancen kuma a daina tone-tonen wannan magana fyaɗe, wallahi tallahi idan mun ji, wallahi sai mun faɗa, idan mun gani sai mun yi bidiyo, kuma sai mun tura a social media. Ubangiji Allah ya tona muku asiri, Allah karkarfa mu namijin da yake wannan abin, Allah kar ya rufa masa asiri da sukan ɗaya a rayuwa ta duniya. Matsiyata tsinannu kawai.